ya ƙare yanzu ya za a yi. Gashi zai zo ya karɓi kuɗin rufiyar ɗinsa kuɗin sai ma'aikata na da ake rage mai. Wai ina ma kuɗin suka yi ne abba ka raina mu hankali. Mai gida gani ne su yi abba ka mun shirme idan ba zan zinzire ka ba ko baka ji ba ne. yanzu garin nan ne ka gane idan na fiye zuwa a gani ina yi wa wajen ka gane akwai matsala hawa yanzu domin abin da zan samu ka ga wannan domin abin da zan samu korewa ko za ka je ka turo don uwarka me suka maka yanzu? Ina ga musu kudi sun cinye wa. Ta ba ka je dai siya. Zan sa ka a sel. Yanzu abin da za a yi. Me kake so a yi? Kudin suka za a bato musu. Haƙƙin da kake so a batan ma. Har yankan ka yi. Yanzu kawo wani abin da yake jikin ka kawai kawo wani abin yanzu yacce za a yi. Dan je na kwatan ma haƙƙin ka. Dan kwato ma haƙƙin ka kakka damu. Kakka damu. Karka damu zo mu je tare da kai a kwatan ma haƙƙin.